الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم أستغفرك لما لا أعلم بياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته barka mu da saduwa a wannan masallaci mai albarka Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau muna yammacin Lahadi 2 ga watan Zulqa'ada shekara ta 1447 wanda ya zo daidai da 19 ga watan 4 miladiya ta 2026. Majalisin mana karatun littafin Al-Aqidatul Wasitiyya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah. In ba manta ba kafin mu tafi hutun azumi za mu tashi inda Ibn Taymiyyah yake yana magana akan min usuli ahli sunna. Na daga cikin tushen ababen da ahlus sunna suka ba da kulawa kwarai da gaske zamu tashi da yace wa ya'muruna bis sabri alal bala'i. Ahlus sunna a kodayaushe suna kokarin bawa junansu ko ba ƴan uwansu musulmai haƙuri lokacin da bala'i ya afka musu wa shukri inda rakha'i, kuma ahlus sunna suna kokarin nuna wa ƴan uwansu ko al'umma cewa su gode wa Allah fa lokacin da aka samu yalwa da wadata da zaman lafiya da arziki wa rida bi marril qada'i, sannan mutum ya yadda ya karba da hannu bibbiyu ya amince da duk abin da Allah ya hukunta mishi koda mai daci ne. Wannan na daga cikin abin da ahlus sunna suke ba da kulawa kwarai da gaske. Abu na farko shine dole ana so mutum ya zan yana da haƙuri idan abi afka masa as-sabr indal bala. Allah ya tabbatar da wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsi min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah ya ce lalle tabbas wallahi ba maka Allah ce sai mun jarrabe ku, sai mun gwada ku mun gani da wani abu na tsoro da kuma wani abu na yunwa da wani abu na lalacewar dukiya da itatuwa da kuma rayuka. Sai Allah ya ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai bishara ga masu haƙuri. Su waye? Sai Allah ya ce su ne wanda idan bala'i ya same su ko musiba ta same su sai su ce inna lillahi, daga Allah muke, wa inna ilaihi raji'un, kuma ga Allah za mu koma. Sai Allah ya ce wa'annan mutanen alaihim salawatun min rabbihim, suna da wasu gaisuwoyi daga ubangijinsu wa rahma, kuma suna da jin kai da ubangijinsu daga ubangijinsu. Allah ya ce kuma ulaika humul muhtadun, wayannan su ne bayin Allah masu samun shiriya. Allah ka sa muna ciki. Da haka ana so idan jarabawa ta same ka, mutuwa ne, kare tattalin arziki ne, lalacewar amfanin gona ne, wani abu na tsoro ne, ka yi haƙuri. Haƙurin nan ba an ce ba za ka ji zafin abin a ranka ba, ba an ce ba za ka ji ciwon abin a zuciyarka ba, amma ka danne, ka jure, ka nemi taimakon Allah wajen cin jarabawar. Dan duk abin da yake faɗa ɗan adam wanda baya so, ɗan adam baya jin daɗinsa. Ba wanda zai ce maka yanzu arzikin shi ya ƙone, ko ɗan shi ya mutu, ko gidan shi ya rushe, ko gonar shi ta lalace, kuma ya ce maka murna yake yi. Ai sai a ce abin ya saba hankali. To amma me ya kamata? Haƙurin shine ko da ka ji zafi, ko da ka ji ciwo, ka mai da lamarin zuwa ga Allah, ka nemi lada a wajen Allah kuma ya canza ma da nufi shi alkhairi. Kana jin zafin, kana jin ciwon, kada jin ciwo da jin zafin ya sa ka yi raki, ya sa ka ke ganin Allah ya maka laifi, ka gagara tsaye, ka gagara zaune, ka ƙi wanka, ka ƙi cin abinci, ka daina bacci wai saboda wai Allah ya jarrabe ka. Shine baka yi haƙurin ba. Haƙurin shine ka daure, ka nemi taimakon Allah, ko da kana jin zafin ka cije ka haƙurtar da ranka don ka samu lada wajen Allah. A lokacin da bala'i ya afka wa ɗan adam, haƙurin da ya fi lada
shine haƙurin da mutum ya a karan farko. Malamai suna cewa muna da haƙuri kala uku a lokacin da musiba ta afka wa mutum, musamman ma abin da yake da alaƙa da wani ɗan uwansa. Idan yanzu misali mutum ya min laifi, in yi haƙuri kar in rama, ina da ikon in rama, shi ya fi lada, wannan shi ya fi kowanne lada. Ya min abu, na ji ciwonsa, na ji zafinsa, ya tayar min hankali, ban yi haƙuri a karan farko ba sai lokacin da ya zo ya ce min na yi haƙuri, sai na yi haƙuri, lada na bai kai na matakin farko ba. Amma idan na buga ina ƙoƙarin in rama, na iyayi na in rama, na buga na rama, na gagarar ramawa, sai da na yi haƙuri, babu lada. Saboda ai ba wai na haƙura don Allah ba ne, na haƙura idan na kasa ramawa. Akwai lokacin da wata mata a garin Madina, mun sha ba da labarinta, ɗanta ɗaya a duniya, kuma Allah maɗaukin sarki sai ya ɗauki rayuwar yaron, tana bala'in son yaron. Da Allah ya ɗauke shi, aka masa wanka, aka je aka binne shi. Bayan an binne shi sai ta bi gawar yaron makabarta, ta je kan kabarin yaron ta tsaya tana ta kuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je makabarta, shi ma sai ya ganta na wannan kukan. Annabi sai ce ta ya biyar Allah, ya amata Allah, ittaqillaha wasbiri, ki kiyaye dokokin Allah, ki haƙuri mana. Tace ilaika anni, tace ka matsa ka banni, ai dan musibar ta same ni ba ta same ka, sai ki cewa ne haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ci mata ki san ni waye kuwa har nake ce ki haƙuri kika yi, kuma ga sauran sahabbai a gefe. Annabi mata duk wannan magana ba, annabi ya janye jikin shi ya kyale ta. Wayannan sahabban da suke gefe sun ji abin da ta gaya annabi, sai suka ce da ke bai Allah baki san waye ba ko? Ta ce waye ni ban san shi ba, wani mutumi da ya zo a bayana na magana kaza bai san abin da suka ce wata annabi ne fa. A take sai ta ji yanzu wannan mutuwar kes ɗin da sauki, ta daga annabi murya ya fi muni. La tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Allah ya ce ku da ku imani, kada ku dinga daga muryar ku fawqa sauti an-nabi, saboda muryar annabi. Sannan wala tajharu lahu bil qawl, kada kuma ku dinga bayyana magana ga annabi sallallahu alaihi wasallam da murya madaukakiya ko da murya a fili, ka jahri ba'dikum li ba'd, kamar da sashin ku ke magana da sashi. Allah ya ce an tahbata amalukum, in kuna haka ta iya yiwuwa wallahi aikin ku zai rushe, wa antum la tashun. Allah ya ce ba kuma san aikin ya rushe ba. To sai take gudun kada aikin ta fa rushe lalace, attake ta juya ta koma ta je gidan annabi, za ta ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙuri. Ta ce da na zo kofar gidan ban samu masu gadi ba, na wuce kai tsaye na shiga gidan annabi sallallahu alaihi wasallam. Na ce wallahi ya manzo Allah kai haƙuri, ban san kai bane. Annabi sai ya ce as-sabru inda sadamatil ula. Manzo Allah ya ce ai haƙurin a karan farko ake yin sa, ai tun a makabartar da kika mun ma na riga na yafe. Wanda yasa malamai suka ce haƙurin da aka ma laifi ana ma a lokacin da aka ma ka yafe ya fi lada. Mun gane? Sai wanda yake shi wanda mutum ya nema, sai wanda babu lada shine kai karama, ka bi karama, duk yadda zaka yi na karama ya gagara, ka buga ya gagara, shikenan na haƙura. A ka kasa ni Mustafa a tuwani ka haƙura yake, wanda ka samu dama me zaka yi, rama zaka yi. Yanzu ba ka haƙura bane, ka kasa rama wa ne, shi wannan babu lada. Da haka ana so ya zama mutum yayi haƙuri inda bala. Mu haƙurtar da junanmu, ka bani haƙuri in baka haƙuri, ka haƙura a haƙurtar da juna. Sannan bawa ya zama mai godiya idan Allah ya bashi, wa ta'azana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Allah ya ce ubangijinku yayi shela cewa idan fa na baku kuka gode min, Allah ya ce na yi alƙawarin zan ƙara muku. Wa la in kafartum, Allah ya ce amma idan na baku kuka yi butulci kuka gode min, Allah ya ce inna azabi la shadid. Lalle tabbas in ji Allah azabata tana da tsanani. Da haka idan ubangiji ya baka, in ka gode ribar ka ne, dan in ka gode zai ƙara ma. Idan ka yi butulci ka ƙi gode wa Allah, to iya rabanka kenan, kai kawa kanka. Shi Allah so yake ka gode. Mun sha faɗa, malamai suna cewa ka wa Allah godiya bisa ni'imar da ya baka tafi addu'a ka roƙi Allah ya ƙara maka ƙarfi. Saboda shi a roƙon Allah ya tabbatar da a godiya Allah ya tabbatar da idan kai fa zai ƙara maka.
la'in shakartum la'azidannakum. Allah ya ce na rantsi wallahi inji Allah in kun gode min sai ƙara kawo lamul qasm, wallahi inji Allah ba makawa wallahi sai na ƙara muku. Kaga kenan godiyarka ta fi sama maka tabbacin samun abin da yake wajen Allah akan ka dinga yin addu'a. Da haka ka gode wa Allah. Kullum malamai suna cewa ni'imar da ubangiji ya baka baka roƙe shi ba ta fi yawan ni'imar da ka roƙi Allah bai baka ba. Abin da Allah ya baka baka roƙe shi ba su suka fi yawa akan abin da ka roƙi Allah ya hana ka. Duk abin da muka samu yau anan bamu roƙi Allah ba ai suka fi yawa akan abin da ka roƙi Allah bai baka ba. To da haka kenan ka gode wa Allah ko da ma ka roƙe shi bai baka ba, Allah ya cancanci wannan godiyar. Shi yasa Qur'anin sa ma ya bude shi da godiya alhamdulillahi rabbil alamin. Warida kuma ana so ka yadda ka amince ka sa a ranka cewa ita rayuwar nan fa akwai zuma akwai madaci ce. Akwai zuma akwai madaci. Kamar yadda ka san ubangiji haka yace nabi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi wal azabul alim. To rayuwar ma haka take, akwai zuma akwai madaci. Wata ran ayi murna, wata ran ayi bacin rai, wata ran ayi dariya, wata ran ayi kuka. Shi yasa wani mai hikima yake cewa duk gidan da kaji ana ayiriri wallahi wata ran ka sa kunne sai kaji ana kuka. Haka Allah ya tsara. Ko mu yadda ko kar mu yadda. In an yi dariya za a yi kuka. Wannan shine kawai abin da Allah ya tsara. In kuma aka yi kuka to ko za a yi dariya. Amma Allah bai tsara kullun ku yi kuka ba, kuma Allah bai tsara kullun ku yi dariya ba. Amma a sunnar Allah cikin bayansa shine dariyar ta fi kukan yawa. Kafin ɗan kaɗai ya mutu yara nawa Allah ya baka? Dewa. Kafin a maka mutuwa an maka haihuwa nawa? Kafin yau ka fita Allah ya hana ka kuma kwano ya jira yana baka. Haka sunnar Allah take. Amma wataran dole in hannun da yake bayarwa wataran zai karba. Haka ne? Da haka wataran Allah zai karba abinsa. Da haka duk yadda jarrabawa ta zo da daci, shi yasa yace bimar daci. Duk da dacinta ka yadda daga Allah ne. Ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Allah ya ce duk abin da kuka ya same ku, Allah ya ce wallahi sai dai abin da hannayenku ya ja muku ne, a hakan ma Allah yana muku afuwa kan ababai da yawa. Da haka ubangiji ya tsara dole akwai jarrabawa. Za ku yi haƙuri, za a hasiban nasu an yi turaku an ya ƙulu amanna wa hum la yuftanuna wa laqad fatanna alladhina min qablihim. Allah ya ce da ya za a bar ku haka kawai shikenan mutane su yi tsammanin za su rai sakaka, ba za mu jarrabe su ba. Allah ya ce wanda suka gabanin kuma mun jarrabe su, sun ji ɗacin jarraba wadda take zuwa a rayuwa. Babu wani cikin bawa cikin bayin Allah face sai ka samu a rayuwar shi akwai jarrabawa mai ɗaci, har annabawan Allah. Allah bai bar kowa ba. Ka gaya min jarrabawa da ɗan adam zai fuskanta mafi ɗaci sama da annabi Adam na aljanna a kawo shi wannan ƙasa. Wani ɗaci ya wuce wannan, Malam Aminu. Mutum na aljanna fa, a fa kawo shi duniya. Babu wani kuma Najeriya ba, wallahi. Babu wani misali da zaka kwatanta mutum ya iya correlating, wallahi babu. Ko ka ce a ciro mutum misali daga asaro a sa shi a cikin wuta, wallahi misalin yayi nisa, ba correlation. Ai tazarar tana da nisa. Haka ne? Ya zo yana rayuwa, ɗan shi ɗaya kashe masa ɗaya. Annabi Adam ɗin ba ɗan shi ɗaya kashe ɗaya ba jarabawa ba ce? ‘Ya'yanka manya da ka haifa a duniya ‘yan biyu su hudu ne a rayuwa amma ɗaya ya kashe ɗaya, sun kuma su uku. Kaga Annabi Yusuf jarabawa da ya dinga fuskanta tun yana yaro karbi ɗan shekara 11. Daga yin mafarkin ne zan masa masifa. Aka ɗauke shi daga nan sai rijiya, daga rijiya sai siyar da shi a matsayin bawa baksin da rahimu ma'a kanu bihi minaz zahirin. Dan wasu lalla aka sai da shi a matsayin bawa. Daga nan sai gidan bauta, daga nan sai sharri, daga nan sai prison. Falabisa fi sijini bid'a sai shekara 10 a prison. Kuma prison din idan ka shiga yana da lankwasa 4, anan aka sa Annabi Yusuf. In ka tafi underground prison ne, in ka tafi downward sai ka ƙure stairs nan prison na farko.
akwai stage da ya ƙara yin ƙasa daga nan second prison, akwai stage da ya ƙara yin ƙasa third prison, daga nan stage ya ƙara yin ƙasa fourth prison. A nan annabi Yusuf yake sai da ya shekara 10, amma ai jarabawa ce. qala rabbu sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilai, yace wallahi Allah da in yi zina wallahi prison din yafi min sauki. wala tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna wa akun min aljahilina. annabi Yusuf ya rayu a prison. karu annabi Nuhu ɗansa yace innabni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin. yace ya Allah ɗana ya halaka cikin teku cikin ambaliya, Allah kai ne fi hukuncin masu hukunci. Allah ya ce innahu laysa min ahlika, baya daga cikin iyalanka, innahu amalun ghayru salih, bai ayyukan kwarai ba. kuma Allah ya sake ja masa kunne ya ce wala tasalni ma laysa laka bihi ilm inni aizuka an takuna min aljahilin. matarsa ita ma ta halaka. karo mutum kamar annabi Lutu alaihi salatu wassalam, matarsa ta halaka. wata jarrabawa ce ta wuce wannan? karo annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, babansa wa iz qala Ibrahim li abihi azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. kai cikin suratu maryam ya abati ya abati ya abati. amma daga karshe fa manzo Allah ya ce a kiyama za a zo da baba annabi Ibrahim za a kai shi wuta, ya ce Allah baba na ne, ka ce ba za ka wala tukuzuni yauma yub'athun. manzo Allah ya ce Allah mai sarki zai sa wani abu kaman kura haka yazo dauke hankali annabi Ibrahim sai a kai baban wuta. ka gaya min jarabawa da ta wuce kana raye babanka kana kallo babanka bai bi ka ba, kana annabi ba, kana annabi. ka duba annabi Ayyub, shekara 18 yana rashin lafiya a kwance, sai an daga, sai an kwantar, sai an bada magani, sai an gyara inda yake, a dauke shi a mai wanka, a gyara shi, in zai je bayan gida sai matar shi ta kai shi. 18 years, shekara 18. annabi Ayyub ana akwai wanda ya taba jinyan wata 18 ma? babu. 18 years aka ce ka roki Allah, ya ce kafin na yi addu'a sai na juri wannan jinyar na adadin shekarun da Allah ya bani ina lafiya, sai ya zama nayi sai na jinya sannan zan yi addu'a, dan ina ganin da kunya in roki Allah ya bani shekara 40 da lafiya ta kalau, dan ya jarrabe ni 18 bari in nayi 40 ina jinya sai in yi addu'a. in ka duba duka annabawa haka suka dinga fama. ka duba annabi Jesus, annabi Isa alaihi salatu wassalam, ka duba attem na kashe shi da aka yi fa suratul maida. ka duba inda Allah ya bamu labari bar rafa'ahu Allahu ilai, kashe shi aka zo yi, har kisa sai da aka zo a kashe shi, aka haura katangarsa ya ga ba makawa sai Allah ya kama katanga, Allah madaukin sarki ya daga shi, kisa aka zo a masa. yana wa'azi a ki karba, yana wa'azi daga nan abun ma ya fi wasu aka fara bauta mishi, aka ce shine Allah. to haka jarrabawa marar qada ba zai yi ka rayu ka ce wai kullum sai dai ka ji daɗi ba, kar kai wa da kanka. Allah bai tsara duniya a haka ba. in haka ne to ka bai sai ka je aljanna, amma rayuwar nan wallahi ba zai yi ba. imma a jikinka, imma a dukiyarka, imma a 'ya'yanka, imma a makwabtanka, imma wata sai Allah ya jarrabe shi da makwabci mai injin nika. wallahi al'azim. kuma yana son kiyamun laili a rayuwarsa. ya tashi karfe 3 ya fara kiyamun laili, bai fita shago sai karfe 11 ko karfe 10. ba zai so ya bacci ba, daga an yi asuba masu markaɗe sun kawo shi, kuma tashi jarrabawar kenan. ya za ka yi? ka yi magana ce kana bakin ciki da abin da yake samu, shi ne kana magana ce bakin ciki da abin da yake samu. ba za ka gaya shi wani abu da yake damun ka ba, saboda kana yi ne don Allah. to haka Allah yake. sai ka ga wani Allah ya bashi yara duka lafiya kalau, wani guda ɗaya ya zama masa jarrabawa, kuma sai ya zama ya fi son shi a 'ya'yan. wani kuma gashi lafiyayye yaran shi Allah ya bashi nagari, amma sai Allah ya bashi iyaye wadda ba su da albarka, iyayen shi ba su da kirki ko kaɗan. ba ma gani ne? kaga iyaye su da yaro kaman Fir'auna da Annabi Musa, sun tsani yaron, kuma yaron ya fi kowa kirki. waye ga dama maral qada sai ka yi haƙuri.
shi yasa ma da yake cewa a dinga haƙuri da irin wannan. Sai yake cewa wa yad'una ila makarimil akhlaq, na daga cikin usul hadis sunna shine ana kiran mutane zuwa ga makarimul akhlaq, halaye manya manya. Nan al akhlaq abin da yake da alaka da zuciya, amana, gaskiya, an gane ai al akhlaq wa mahasin al amal, da kuma kyawun ɗabi'u kenan bil jawari a gabbai. Ahlus sunna suna cewa a gyara zuciya, kar a yi munafurci, kar a yi hassada, kar a yi riya, kar a yi sum'a, kar a gyara zuciya, sannan kuma a dage wajen bautawa Allah da gabbai. A yi sallah, a yi nafila, a yi azumin nafila, a yi qiyamul laili, a yi azkar, a yi karatun qur'ani, a yi biyayya ga iyaye, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Saboda idan dan adam cikin shi da wajen shi yayi kyau, to lafiya kalau zai rayu. Lokacin da wajenka yayi kyau, cikinka babu kyau, ka zama munafiki. Cikinka yayi kyau, wajenka bayi da kyau, ka zama mai sul akhlaq. So ake ya zama da cikinka da wajenka ya zan iri daya. Yadda mutane suke ganin ka a waje mutumin kirki, mutumin Allah, wallahi ka daure. Idan daga kai sai Allah ma, to ka zama mutumin Allah. Amma lokacin da a zahiri mutane suke ganin, suna ganin ka na Allah, daga kai sai Allah baka san na Allah ba, to kayi ruwa biyu, waje lafiya ciki datti. Wa ya'taqiduna ma'ana qawluhu, kuma suna kudure ma'anar fadin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa akmalul mu'mina imani ahsanuhum khuluqan, mafi cikan mu'minai wajen imani shi sune wanda suka fi kyawawan dabi'u da halaye. Wanda yafi kowa cikan imani shi ne yafi kowa kyawun ɗabi'u da kyawun halaye. Shi yasa an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam menene zai shigar da mutane da yawa aljanna. Manzon Allah ya ce kyawawan ɗabi'u da kyawun halaye. Wannan kyawun ɗabi'u da kyawun halaye menene? Ai zan sha sama da haka. Me kyawun ɗabi'u da kyawun halaye? Shirwa nake ji. Wato ba? Malamai suna ce al'insan, mutum, balil insanu ala nafsihi basira. Ni yanzu na fi kowa anan sanin kaina, haka ne? Muhammadu ya fi kowa sanin kansa. Idan yanzu aka ci self-assessment, kowa ya assessing kansa, wallahi ni na san matsayin da zan ajiye kaina, kai ma ka san matsayin da aka ajiye kanka. Wannan za ka kanka hisabi ba ma sai an je lahira ba. Umar ya ce hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Kowa wallahi ya san kanshi. Maganan ka ce wai kai yanzu fa baka san ma makomar kan ka mutu ina wuta bane ko aljanna, ka kwada wallahi ba na kirki bane kai. Amma lokacin da kai ka san sabon Allah ka yayi karanci, kyawun ɗabi'unka biyar ga Allah sun fi yawa, ai zaka ce muna kyautata zato insha Allahu aljanna zamu ji. Haka ne? Amma idan lokacin da ka auna sai ga cewa munanan sun fi yawa, wannan baka bukatan wani ma wa'azin ina zaka je. Kai zaka kanka wa'azin ina zaka je ka. Allah ya gyara mana halayen mu. Sannan wayan dibuna ila an tasila man qata'aka. Sannan ahlus sunna na kwadaitar da ka dinga sadar da wanda yanke maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysal wasilu bil makafi. Manzo Allah ya ce ba mai sadar da zumunci bane wanda sai an yi masa zai bikin mata. Ba ni baka wal hanani wal qimimi. Wannan ba zumunci bane. Manzo Allah ya ce in wanda sai an masa ne zai yi a babun zumunci, annabi ya ce wannan ba mai sadar da zumunci bane. Manzo Allah ya ce amma innamal wasilu, mai sadar zumunci shine wadda idza man qudi'at rahimahu wa salaha, shine wanda idan aka yanke zumuncin shi kuma sai ya sadar da zumuncin sa. Dan uwana ne wannan baya taimaka min kwata-kwata, ina cikin matsala, ina cikin damuwa, shi kuma idan ya shiga damuwa da matsala ni in taimaka masa, ni ne mai zumunci. Amma idan sai wanda ya mun zan masa, wanda bai yi ba zan masa ba, manzo Allah ya ce wannan biyan bashi kake ba zumunci kake sadarwa ba. Kuma idan ka yanke zumunci kana ya samun tsinuwar Allah. Fa hal asaitum
in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa ama absarahum. Allah ya ce shin kun yadda ku rayu ku dinga yanke zumuntan ku? Allah ya ce wayanda suka yanke zumuntan su wannan Allah ya ce su ne da na tsine musu albarka, kuma Allah ya ce na kurmantar da su daga jin gaskiya, na makantar da su daga ganin gaskiya. Babu da haka wanda baya ma kamar shine asalin sadar da zumunci. Amma idan kuma dukkan dangin masu wadata ne, wannan ya mun, wannan ma ya masa, ni ma na masa, shi ma ya mun, duk ana yi, to malamai suka ce yanzu idan muka fahimci ziyara a matsayin shine zumunci, suka ce to yanzu wannan ma zumunci ne. Amma dan uwanka yana bukatan ka taimake shi, kana da halin ka taimake shi, kuma sai ka je wajen shi kuma sai sa aka dafo maka taliya ka cinye ka tafi, ya zo ne me kai me kai, me su ne me abin da kai. Shi yasa kake ganin lokacin da aka yi kazafi mana na Aisha radiyallahu anha, Mistah bin Usasa dan uwa Abubakar Siddiq ne. Abubakar Siddiq yace bazan ƙara bashi to ba, wala atal udul fadl minkum wasa'ati an yutu ulul qurba wal masakina wal muhajirin ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurun rahim. Yace Abubakar yace tunda ka sa baki a kazafin da aka yi ta Aisha, bazan ƙara baka abinci ba, bazan ƙara taimakon ka ba. Allah ya ce kada ma abota dukiya da falala suke gorantawa wadda suke musu falala suke ba su cewa ba za su ƙara ba su ba wai dan sun musu laifi. Allah ya ce ku yi afuwa ku yi rangwame, ku ba ku so Allah ya fiye muku ne. Abubakar ya ce dawo dama shi yake ba shi fa tuwon rana, tuwon safe, tuwon dare. Shi fa mutum yana da mata da yara amma cin shi complete na ka Abubakar Siddiq. Ka ganye zini ba sai ka ci mata ka ta yi tukunika ba? To me damuwarka, ba ka da ishu da cefane, kawai kana da mai kawo maka da safe, mai kawo maka da rana, mai kawo maka da daddare, ai ba ka da damuwa ai. An gane? Amma ni a fahimta ta, da samu ne ke maka ka bance ba gata ba ne, amma wanda ya koya ma hanyar kalima ya dinga taimaka ma ɗin kaɗan-kaɗan, saboda lokaci in ya mutu kun mutu tare ne, mutuwa biyu aka yi. shi ya mutu a kwance, kai ka kai da ba gane ba. Wallahi shi ya mutu a kwance, kai ka mutu a tsaye. Wallahi mutuwa biyu aka yi. Idan aka zo ta'aziyya biyu za a na yi, ce kai ma wani ya ƙarin haƙuri, ce haƙuri Allah ya ji kan alaji, ce kuma kai ma Allah ya ji kanka, so da matsala ta same ka. Wani kuma ba zai iya yin komai ba, zuciyar shi ta mutu, ya lalace, ya gurɓata rayuwarsa, ya saba da a bashi kawai. To shi yasa kullum za ka ga magabata suna cewa ka nema. Wani mutumi ya zo ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bara, yace Annabi ka taimaka min da abokan ciyar da iyalaina. Manzo Allah ya ce je ka dawo gobe. Yadda ya san manzo Allah da kyauta, ya zaka ji da fara daukan buhunan dabino da sha'iri alkama. A da sai Annabi ba shi gatari. Annabi ce rike wannan, je ka daji ka saro itace ka siyar, har za ka samu da za ka ciyar da iyalanka kuma ka mai sadaka, ba ka roƙa a baka ba. Yace na ɗauki shawaran Annabi, na ɗauki gatar na sa na saba a kafaɗa, yace na je jeji na saro itace na zo kasuwar Madina na siyar. Yace wallahi na fi ƙarfin cin gidan ranan, zan kawo taimako wajen Annabi kuma in ciyar da iyalina. Haka ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga ya koya masa, don't be giving me a fish but teach me how to fish. Ba ka dinga bani kifi bane gata, koya min yadda ni ma zan nemo kifin shine gata. Annabi sai ya koyar da mu haka. Ko da duk sahabban Annabi abin da Annabi ya kawo musu shine sana'a, su koyi self defense, self reliance, ya za ka rike kanka da kanka. Wa tu'ti man haramaka, wanda ya hana kai ma ruwa Annabi ce ka bashi. Mutum ya daman yama ya ƙi maka sai ka ba shi. Alimud ya san labarin da malam namu yake bamu lokacin kafin ya rasu.
ya ce akwai wani mutumi da aka taɓa yi wata ‘yar uwarshi za ta zo daga ƙauye irin mutanen ƙauye ka san su da kirki ai sai ta masa goma na arziki ta haɗo kuka ne kuɓewa ne tsintsiya ne daddawa ne buhu guda mutum namiji ne ma ko namiji zai zo ya haɗo buhu guda ya kawo gidan ɗan uwan shi wani shi kokarin shi shikenan ya zo ya gama ya masa ziyara da ya tashi zai tafi ɗan uwan sai ya ɗauki 200 ne ko 500 sai ya ce wai ga wannan ka sha ruwa a hanya yana ba shi da za su sallama sai ba yaran shi shiga shi kuje ku sai biskit da shi kun gane karatu shi mutumin da ya ba shi 500 sai ya ba mai da ƴaƴansa ya ce wani gashi ka je ka siya muku biskit ba kare yan uwanku me 500 za ta masa to wanda ya hana ka ba shi dan tahadu tahabbu idan kuna bayarwa shi kyauta yana sa ka samu soyayyar mutum koya mutum yake kinka in dai kana bashi zai soka ita zuciya jubilatul qulub ala hubbi man ahsana ilaiha Allah ya gina zuciya ne akan san mai kyautata mata kuma wannan kada ka ce wai sai matarka ko aboki a kowa ne idan kana kyautatawa matarka kullum san ka zai kiyawa hawa sama za ka ga kalmomin da za ta nama amfani da su a gidan aure wallahi sai sun wuce da take ma lokacin da kuke waya kuna karya murya ɗanka idan kana kyautata mishi biye da zai ke ma tafi idan baka ba shi an gani muka samu kes kaga yaro an zo ana rigima da baba yayi kaza ya ce ba zai yi ba in baban ya tafi sai ce malam kaga babana ne babu abin da yake min baya biya mun kuɗin makaranta baya siya min sutura baya min kaza malam to ni me yasa zan mai abu kaza me yasa zan wanke mar kayansa me yasa zan masa kaza yanzu kaga waye bude kofar abin ya lalace shi uba ne ya bude kofar abin ya lalace da kada ka rena duk abin da ka san zaka wa mutum kamishi at the end kai ne da riba mu abin da muka kasa ganewa kenan manzo Allah yake cewa duk abin da ka bayar wallahi Allah sai ya da maka da shi wa ta'fu amman zalamaka kuma kai afuwa ga wanda ya zalunce ka dan adam Allah ya tsara shi da son zuciya kakan iya samun mutum baka mai laifin tsaye ba baka mishi na zaune ba amma ya je zalunce ka masa afuwa idan ka mishi afuwa kai ne da riba saboda zaka samu lada kuma zaka ɗaukaka a kan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa bai taɓa yiwuwa kaga mutum ana masa laifi yana afuwa kuma ya zan yana ƙasa ba zai taɓa yiwuwa ba duk lokacin da kai afuwa kai kake zama a sama wannan sunnar Allah ce kawai malai cewa ya amura bi birril walidain kuma ahlus sunna na umarni da wa iyaye biyayya mamarka babanka ko ba kome sun zama silan zuwanka duniya Allah ya tsara cewa zaka zo duniya ne sanadiyar mutum biyu mamarka da babanka ko iyayenka ba su ma komai a duniya ba iya wannan suka ma ya kai ka gode ka kyautata musu ballantana fa ba a haka ba Allah ya kawo ka duniya a lokacin da ba za ka iya wa kanka komai ba ne sai an kwantar sai an juya sai an gyara ma kwanciya za ka yi fitsari za ka yi kashi za ka yi tumbuɗi ba za ka iya wa kanka komai ba wa'annan iyayen ba su taɓa gajiya ba su suke maka wani babarbare ya ce ya ƙuyi malaya amin afuwa karatu ne kawo ne ya ce wallahi ba wanda zai gane wahalar da iyayen shi suka sa a kan shi wallahi sai ya aifu duk yadda za a ma bayanin wahalar da iyayenka suka sha a kanka ba za ka gane turu kalan abin ba sai ka aifa yaro bai da lafiya kwana ba ku yi bacci ba tun isha yaron zai fara kuka ba zai dina kuka ba sai an kira as-salatu kana fita masallaci ga rawa yaron ya fara bacci kai kuma zaka fita ki karfe 7 ka ji mugu ya zauna mana ci gaba da kukan ya zaka yi a rarrashe shi a goye shi a sauki a dauke shi ka dauka ka yi uwar ta dauka ta yi can ka gaji zaka ga namiji idan abin ya lalace har an bashi zani yayi goyo zani maganan gaskiya ne wallahi alazim duk dan an rashi yaron yayin shiru
a shafa toka a ciki, a bashi kanwa, a bashi paracetamol, a bashi menene. Wani yaron fa babu jinya zunzuruti yana muku cewa kun haifo shi ne kuma sai kun dana. Kanwata a gidanmu yadda ka san agogo, wallahi tallahi za ta fara bacci da magariba karfe 12 kowa sai ya tashi a gidan. 12 agogonta kowa sai ya farka. Wannan mai wayo ce tana maganar kosai take so a yi, amma maki ta za ta koma ta kwanta. Amma ya ce ka yarinya da bata wuce wata ɗaya bota biyu ta fara tsala ihu ba wanda zai yi bacci. Ba kun haifo ta ba kawai shi laifin da kuka mata. Uwa za ta ɗauka a cikin ta wata 9 wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Ta ɗauki yaro wata 9 a ciki, ta sha wahalar naƙuda ta haifa. Ana kini shi ta ce nishi na ya ƙare, a sa mata drip, a sa mata tablet, a bata menene, wani ma ya gagara a farka cikinta. Wani tana haifan yaron ta mutu. Wallahi tana haifan yaron ta mutu. Wani kan ya fito, yaron ya zo kwankwaso, wallahi ran ya fita. Sai likitoci za su ja su zare uwar daga nan sai makabarta. Wani ta haifi yaron a haka, ita za ta goyi shi, ta mara komai, ta shayar da shi mama wata 18, wata 19, wata 22. Amma wai kaga yaro ya girma wai yana zagin mamarsa akan matarsa. Wani na ba ku labarin wanda ya mari mamarsa akan matar shi, yace ai mamar shi ce ta yi laifi ta zo gidan matarsa. Me ya kawo ta? Ai in ka zo gidan mutum kai ne mai laifi. Jabir Abdullahi al-Ansari yace a ruwa shi suna bi Dawud, yace mun tambayi manzon Allah shin akwai abin da yaro zai iya ya biya babansa? Manzon Allah yace sai dai idan ya samu baban yana bauta, yana bawa, an kama shi a filin yaƙi, ya sayi baban ya yanta shi, shine in akwai abin da zai yi to ka dan kwatanta. Usaimin yace ba annabi na nufin in ka siya ka biya ladan haihuwa bane, annabi ya faɗa mana abin da zai kama kanmu ne kawai. Wannan ma sai aka ce uba ba uwa ba. Ko mun gane karatun? Allah ya saka wa iyayenmu. Idan ba ka da lafiya ba ta da lafiya, daga ka warke ta warke. Allah duk girman ka fa ba ka da lafiya, shekarar ka 40, daga ba ka da lafiya uwarka hankalinta ya tashi, tana ganin ka kamar ta ɗauki ka tura ka a cinya. An ba shi magani, ya sha magani, ta zo ta zauna da kai, kawo maganin, bar matan ka duk sun kasa sai mamarka. Ayyamur ba gaskiya ba ne? Matan ka duk ba za su iya ba, mamarka ta zauna da kai, ka yi amai ta goge ma, ka yi amai ta share, ta yi kaza ta yi, ba ta kyamar ka, hannun ta ɓaci, matar ta ɗauko tsintsiya ta zuba ƙasa, mamarka ba za ta iya ba. Ko kun gane? Shi yasa wa birrul walidain, iyayenka ka musu biyayya. Shi yasa Allah ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. A ubangijinka ya hukunta cewa ka bauta wa Allah shi kadai. Me yasa ba kawo annabi ba? Kawai sai aka kawo wa bil walidaini ihsana. Ina annabi? Sai malamai suka ce a cikin bautar Allah ai ba kai suka bauta Allah ba sai da kuron manzon Allah. To annabi ya zo anan. Da kenan daga Allah da manzo, next waye sai iyayenka. Allah ya ce hamalatu ummuhu wahnan ala wahan, hamalatu ummuhu kurhan ala kurhin. Allah ya ce mahaifiyarka ta ɗauke ka rauni kan rauni, wahala kan wahala. Dama ita ma an batta da kanta ma, ta rike kanta ma matsala ce. Uwa ba haka take. Jikinta idan ka raba jikin ɗan adam kaso 100, uwa tana da kaso 33 ne, uba yana da kaso 66. Uba ya yi multiplying uwa sau 3, amma hakan Allah ya ɗaura mata ciki. Ta yi amai, ta yi yawu, daga ta samu cikin ka kuma ta da na santa, mun zauna gidan haya tare. Alimar ya santa, gidan da zauna a Bulunkutu. Idan ta samu ciki sai ta yi wata 4 ko ruwa ba ta haɗiya ba wallahi. Na rantse da zatin Allah, ruwa ta haɗiya haram wallahi, sai yaron ya yi wata 4 a ciki. Za ta rame, abin da kawai za a mata ya rayu shine a sa drip. Amma wai ruwa haka kurba daya wallahi sai ya dawo.
ba ta sha ma ya ta yi amai ta yi wani koren amai ko yalan amai. Yawun bakinta kuma gungumi ake fitarwa kullum, gungumi. Ka gani? Wai fa duk fa wannan kuma ba za ta ci aji a zubar ba, ita dai Allah ya bata mai albarka. Daga ta haihu kan a cire mabiya, kusan yaro yake fara kafin mabiya ai. Daga ta haihu in ta ji yaron bai kuka ba kan ya ban ji kuka ba, sai a bige sai nya sai alhamdulillah, sannan fa a cire mabiya. Zara mabiyan wani dan ne daban yake ƙara fita. Musan mabiya ba? Wani abin da ake binnewa shi ma wani haihuwa ne daban. Allah ma da abba, dan girman wani ya kusa girman ɗa, haka za a ƙara zaro shi a ciro shi daga wannan wajen. Idan mutum ya bai tausaya mahaifiyar shi ba, ai ya kai Allah ya tsine masa albarka. Shi yasa manzo Allah ya ce la yadkhul jannata aqul liwalidayhi, annabi ce ba zai taba shiga aljanna ba ko da dai wanda yake saba wa iyayensa. Amma malamai suka ce akwai inda ka saba wa iyaye shine daidai idan cikin saba akwai maslaha. Na farko la ta'atil makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Baba yace ka saba wa Allah, ka ce a baba ai hakuri anan din. Je gidan fim ka kallo min waye zai cire Madrid ne ko Barcelona, ka ce a baba ba magana da Madrid ko Barcelona anan. Siyo min sigari, ka ce a baba ai hakuri maganar siyo sigarin nan. Amma duk abin da ba sawan Allah bane wajibi ka musu biyayya. Sannan malamai suka ce akwai abin da babanka zai sa ka ce ba za ka yi ba shine daidai. Misali, likita ne ya ba da magani a dinga sha 4 hours. Suka ce baba kar maganin nan ka sha. Sai ce ba zan sha ba, sai ka ce a baba karba ka sha. Kun gane? Idan bai sha magani ba illa ko ba illa ba, to yanzu zaka wasa biya din ya ce ba zai sha ba, ka ci tuwo sai ya ce a bakina ba da, suka ce a baba a daure a ci tuwon nan. Likita ya ce duk awa 4 a masa abu kaza, yana bacci yimar, ya tashi ya ga bacci, me yasa kamun? Ce likita ne ce amma Allah ya tsine maka albarka, Allah zai maka. Ai da'a ne ba ma'asiya ba, ceto rai ne ba salwantar da rai ba. Ko muna ganewa? Da haka a duk abin da zai taimaki mahaifinka ka yi masa, ba inda zai taimake shi ko bai so, ko da zai za ku yi rigima, ka masan shi ne biyayya. Malam Mustafa, making sense? Alhamdulillah. Da aka birrul walidain, awa uwa awa uba. Uwa tana da ninki 3 akan uba, duk da akwai sabanin malamai kan haka. Tsakanin uwa da uba wa ya fi daraja? Wasu malamai suka ce Fadlullahi al-Jilani a cikin Fadlullahi Sheikh Abdul ibn Furat yace baba ya fi mama daraja. Amma me yasa hadisin Annabi yace ummuka summa abuka? Yace wasu malamai sun ce saboda a da, ka san kuma har yanzu haka ne, mu yara mun fi valuing iyayenmu maza aka iyayenmu mata. To shi yasa Annabi ya kodin a cikin mana ummuka summa abuka, dan saboda muna wulakanta iyayenmu mata, shi yasa Annabi ya kodin attention din mu. Wasu suka ce a'a, ai in ka kwatanta wahalar da uwa take sha yafi wanda uba yake sha akan ɗa, ta kai a mata. Wasu ka ce a'a, shi baba ai shine root na halitta, min nutfatin iza tumna, daga maniyin baba ake samun yaro, saboda baba na da XY chromosomes, uwa na da XX chromosome. Lokacin da X in baba ya haɗe da X in mama ya zama XX ya haifo mace ba, idan aka samu Y ɗinka ne ya haɗe da X in mama ya zama XY sai a haifo namiji. In ka kula kenan samun yaro namiji mace da samun shi yaron ma maniyin baba ne kawai yake aikin. Maniyin baba ne. An fahimce ni? Maniyin baba ne yake. Isa Allah ya ce min nutfatin iza, daga maniyi Allah ya ce ake samun yaro. Da haka iyayenka ko da ba komai, iyayenka su ne sinadarin halittarka, sun sha wahala a kanka, ba su kashe ka kana karami ba. Inda iyayenka ba su so ka girma ba, wallahi da daddare za su danna ma fulu a hanci, ka mutu da safa ya ce wallahi ko mun kwanta bacci ya dan yi tari kaman wasa, abin yara ya dan shide shi kenan ya mutu. Waye zai bincike su? Babu. Amma a hakan fa sun yadda su rasa tasu rayuwar dan kai taka rayuwar. Ba haka bane?
in kuna karanta kutubu siyar littafan sira da tarihi ko ya ibnu kathir a cikin yaka a cikin isasul qur'an cewa lokacin da ruwan tufa ne ya zo a lokacin annabi nuhu alaihi salatu wassalam akwai wata mata mun shajin labarin ta yi tana da a hannunta da ruwan ya wuce kafar ta yazo kirje ta daga yaron ta sama ruwan yana shanye ta ta daga jaririn sama ruwan har ya haɗiye ta har ya je haɗe jaririn kenan ta yadda ta rassara ta rayuwar dan rayuwar yaronta iyaye suna undergoing risks babu adadi dan kai karayu ba macen da za ta yi haifuwa ɗaya ta ji abin da ake ji wajen haifuwa in ba dan yaran ba wallahi ta ji ƙara haifuwa wallahi babu amma saboda mu rayu suke haƙura su yi wanda wannan risk ɗin da kafa su ɗaya a aljanna ɗaya a lahira ɗaya a duniya amma haka suke wanda wannan risk ɗin dan su kawo mu rayu ba za ka gane ba sai ka yi bayan garin basir in kai kashi mai tauri za ka gane abin da mata suke ji wannan fa bai kai 1/10 yaro da yake fitowa ba amma idan ka fito sai ka fifita wajen da mahuci wallahi wani sai ya kunna fanka a wajen Allah mara yaya a ramadan mu yi da wani fa ya ce ya fito a bayan gida sai ya zo gindin fanka ya fifita wajen mala ba wannan fa ba haihuwa yi ba wani karamin haihuwa ne a rewadu abinda bai wuce dan wani dunkulan abu haka bane ya fita na rantsi da Allah ya san ba za mu iya bane in mu maza aka rora haihuwa ba in yanzu ina naƙuda daga umar shi sai ji murya ta anan mu ragwaye ne ai ciwon ciki kadai ka ga namiji ya biya kidime mace yaro ya dinga wani ambaliya a cikin cikinta ya dinga shurinta sai ya miƙe kafa sai ya miƙe hannu dole hannu elbon yaro zaka gani fa ya taso a nan din mace kaga nan din mace ya kumbura in ka taba ka san elbo ne Allah fa wata ta kwanta wata ta zauna wata ta yi kuka wallahi wata ta tsaya ta rasa inda za ta yi wata ta yi wani abu ita ba ruku'u ba ita ba sujjada ba yaron yayi wani abu wai sai ya miƙa dole wallahi mala abba haka iyaye suke dinga fama da yaro idan ya fita kuma sannan ɗawainiya sabuwa ta zo shi yasa wasu birrul walidain kawai iyayenka biyayya ko me za ka yi ba za ka iya biyan su ba shi yasa Allah ya ce ko sun mutu ya ka musu addu'a ko sun mutu ka musu addu'a ko sun mutu irhamhuma wa qar mene rabbi rahmuhuma kama rabbayani sagira iyayenka sun mutu Allah ya ce ka dinga musu addu'a su tausaya maka Allah ka ji kan iyayena kai da suka tausaya min lokacin da nake karami abin nan az-zahabi yake cewa duk wani gata da ga yaro yawo iyayensa yana yi ne a su mutu ya rabu da su lafiya kun gani kai kuma suna ma ne a lokacin da suke ma na karka mutu ka rayu yanzu asibiti da muke kai iyayenmu magani da muke siya duk ba a tura a rabu lafiya ba ne? ai ba a rabu ba ne ai bp ya kama ta ciwon siga ya kama shi waye ya kama ta waye ai duk ka san ana yi ne ko a rabu lafiya amma kai lokacin da suke siya ma siyankol su siya maka zenith su siya ma kaza suna ma ne dan ka rayu ba dan ka mutu ba ka rayu ne kai kuma kana ne dan su mutu ku rabu lafiya wasilatul arham ahlus sunna suna umarnin a sadar da zumunci tsakanin yan uwa tsakanin dangi tsakanin makusanta a dinga sadar da zumunci to sai mu tashi wa husnul jiwar ko wal ihsani ila al yatama wal masakin wa ibn sabil wa rafiq bil mamluki Allah ya sa mun dace ya kusa karewa ma littafin malaya اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد